suka amfana da yawa. aha to alhamdulillah mutane in ma ba su yi da Allah ba ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar sai a riga kai abincin girjir muka rufe boda ita kuma alhamdulillah to ma alhamdulillah malam sha mai girma shugaban kasa a kwana-kwanan nan babban bankin tarayyar Najeriya wato CBN ya ayyana cewar za a fara sabunta takardun kuɗi na naira kama daga 200, 500 zuwa 1000 daga watan Disamba zuwa 31 ga watan Janairu. To amma a ɗan baya-bayan nan sai aka sami ra'ayoyi waɗanda suke karo da juna. Wasu suna ra'ayin cewar duk da cewa shirin yana da kyau to amma ba lokacin da ya dace a aiwatar da wannan abin ba. A gefe guda kuma wasu suna ganin lokacin da ya dace ne a aiwatar da abin. Mai girma shugaban ƙasa ya kake kallon wannan batun sabunta takardar kudade na naira a Najeriya? A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji, ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara, kuma in kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana wato Oktoba, Nuwamba, Disamba wata uku, ni ban san ko nawa kake kokarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata uku in dai kudin nan dai kudin halalin ne ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi. Amma in irin waɗanda ya ce ne an je an gina rami an sa da sauransu, to shi kan shi wanda yake da irin waɗannan kuɗaɗen ba zai so a tambaye shi ba nawa gare shi kuma ya aka ya tara su. Amma dai ni na ɗauka ya yi adalci, wata uku sun isa abin da kake da shi ka same da za a yi ka canza shi. Inda har wata uku sun yi kaɗai da abin da ka tara, to ina tsammanin akwai ha'inci cikin sha'anin. To mai girma shugaban ƙasa, me gwamnati take kallo, menene babban dalilan da suka sanya cewa za a fara ɗaukar waɗannan matakan? A'a, shi ya dalilin da ya bani suna da yawa, amma na yarda da su. Yana da dalili, ya kamata a canza kudin Najeriya, waɗanda suke da su a waje su maido. Wani abu za su saya, ya za su yi su canza su. Waɗanda kuma rami suka yi irin wanda ya waɗi ko suka abinana, wannan kuma ruwansu. Amma dai duk wanda yake cin halalin shi, in ma'aikaci ne kudin shi mai bi iyakar su banki, daga bankin da yake amfani da su zuwa inda yake kashewa. In ɗan kasuwa ne shi ma haka. Yanzu da a kasuwar Kano ba ha akwai bankuna ba, saboda mutane kada su ɗauki kudin a bi su gida a kwace. To duk wanda yake sana'a ai ba da wasu kudi ba zai ji tsoron canza kudi ba, tunda ya san inda zai kai kudin. Akwai waɗanda wayar bankin ya tashi suna sa a ƙarƙashin matashin kansu. To waɗannan kuma wata uku dai ai ya isa, a gaskiya wata uku ya isa. Mai girma shugaban ƙasa, akwai batun basussukan nan da ke ci gaba da janyo hankulan 'yan Najeriya ana ta ce kuci. Shin waɗannan basussukan da aka yi mai girma, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen, kuma ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka rantu? A'a, ni dai wanda nike ranta ina ga al'umma abin da ake yi da su. Na gaya maka yanzu cikin